danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Bayan ya gama kammala komai, wato diddigen takalmin ya haɗu ya ajiye shi, yakan ɗauko saman takalmin wato igiyan takalmi wanda shi ma aka liƙe da gam, ya hau keken ɗinki ya ɗinka shi da zare mai ƙarfi wato zaren lilo. Bayan ya gama ɗinkawa sai ya zo ya ɗinke shi, ko kuma ce ya haɗa shi da ainihin jikin takalmin wato ainihin sol ɗin kenan da ake kira a turanci, kafin ya zama kamar yadda kuke kallon shi a haka. Yakan shafa musu gam kamar yadda na faɗa a farko, wato chemical gum, domin ya haɗa su ya liƙe su wuri ɗaya, sannan ya ɗauko guduma yana bubbugawa domin abin ya kama da kyau kamar yadda yake so.